Allah ka raba mu da tonon asiri ya ubangiji Allah kai mana sutura duniya da lafiya da lahira. Murja ta sake fito da wani bidiyon siraici na Babiyana da Dadiola labaru da dumi-duminsa inda ko kai martani a game da wannan bidiyon. Allah ka raba mu da tonon asiri ya ubangiji Allah kai mana sutura duniya da lafiya da lahira. Kodin Wai ko shi yasa ga abun duk akan fa kudin kodin ne. Kudin kodin ne da na hoton duk ya janyo wannan tona kan uban. Shine zaman lafiya na da ke Babiyana. In ba haka ba, ko da kin san awannin da na baki, kin san kwanakin da na baki, ku ci gaba da bibiya ta. In kwanaki yayi, ku saurare ni zuwa nan da kwanaki kaɗan, 1 zuwa 2, ku ci gaba da bibiya ta.